Yeah, welcome, barkanku da zuwa wannan channel mai suna A.K.A Baluke. Wannan channel ɗin zai dinga kawo muku tarihin duk wasu mawaka da kuka sani na hip hop da na nanaye. A haka ne za ku ji tarihin mawakan da suka sha gumurzu wajen zama celebrities da wanda kuma suka zama celebrities hankali kwanci. Ku biyo mu a wannan channel ɗin a kowane ranar Monday. Za mu na saka muku tarihin kowane mawaki. Mawakin da za mu fara da shi na farko shine DJ A.B. Za ku ji irin gumurzin da DJ A.B ya sha da kuma tarihin rayuwarsa kafin ya zama celebrity. Kafin nan ku yi subscribing wannan channel sai ku danna kararrawa domin jin tarihin kowane mawaki yana da nashi asali kuma yana da yanda ya zama celebrities, kama daga kan manaja ne ya dauki nauyinsa, shi ya dauki nauyin kansa, wani ne ya gani ya tallafa mai. To ku biyo mu don jin tarihi na kowane mawaki na hip hop da na nanaye ma baki daya, da irin gumurzu da wahalan da suka ci na zama celebrities. Za ku ji hakan ne bayan kun biyo mu a kowane Monday. Za mu dinga sakan muku shi tarihin kowane mawaki. Na riga na maimaita mawakin da za mu fara da shi shine DJ A.B da duka asalinsa da kuma yanda ya samo suna DJ A.B da kuma yanda ya zama babban mawaki da har duniya. Yeah, let's go. Before, you have to subscribe and click